Gashi yanzu na samu zan biya sadakin ki sahibata a daura auren mu. Kun ga nawa na samu san shi yayi min kamu sahibi a bore na zuciyata a daura auren mu. So shi baya tunda nawa ya rusa ko ina ta hange da zan yi aure in kai shi can nesa. Dukkanin su tsarin da nai ta yi yau zuwanki na fasa, ga bikinmu na kosa so yana ta min susa. Tunda mun yi dacen sufa da hali da an yi kallon mu. Su umma sun gane san ka ya bi bargo ne ai ziga a banza ne ni a bani kai kai a baka ni kaga duka an ba mu masauyi ka gane. Babu kila wakala ko za a min bulala domin aso na shilla. Mallakin ki na yi buri dan kin haɗe dukan tsari nai kamar ayo dauri ko in ce ya ɗan fari. Duk wuya ta nema ni ban gani tun daga ki na samu. Ka na yi kiba wani magautan basun raba ni kai nake yi wa marhaba mai kyau na siffa da nasaba. Kai fa sahibina ne kuma uba na 'ya'ya ne amma za ku bar zo ne gona ka wucewa ne.